ya riga ya yi lodi ya yi kayan turare wardi yanzu muke da ɗaurin gindi kai da dangin ka ta rikice mu. Sakkwatawa suna bayan ka sarkin yamma alasaka ma. Gyara kimtsawa ta Ali baban Ali tashin hankalin su dawowarka fara da falaki da nasi saboda ka san akwai magabta baya an ce wayar aiki ba a fara ba yanzu kam su ya kai gurbi a madadin shugaban kwamitin ya kuwar neman zaben jam'iyyar APC a jihar Sokoto sanata Aliyu Magatakar ruwa muku sarkin yamman Sokoto da darakta general na kwamitin Muhammadu Mai Garidin Gyadi Katukan Sokoto da shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Isa Sadiq Atida Turakin Atida da shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar APC a jihar Sokoto Tambar Aminu Tafida da shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 23 da koordinatoci mai girma shugaban kwamitin ya kuwar neman zaben Asuwaji Ahmad Bola Tinubu da Shattima wato shugaban kasa da mataimaki Ahmad Aliyu Sokoto FCNA kuma dan takarar gwamna a jihar Sokoto shina gayyata lahirin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto zuwa wajen tarban mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC Asuwaji Bola Ahmad Tinubu da shugaban jam'iyyar APC na kasa Abdullahi Adamu da gwamnonin jihohin Arewa maso yamma da sauran jigajigan jam'iyyar APC zuwa wajen gangamin neman zaben dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC Asuwaji Bola Ahmad Tinubu da Shattima za a yi wannan gangamin ne nan Sokoto birnin Shehu ranar Alhamis 9 ga watan 2 shekara ta 2023 da karfe 10 na safe Ahmad Aliyu Sokoto yana son ranar Alhamis kowa ya fito mai wa Tinubu tarban wane yaro ran nan mu nuna ma duniya cewa jam'iyya guda a Sokoto ita ce APC fakat wannan sanarwa ce daga coordinator na campaign Tinubu da Shattima a jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto FCNA Mana sharri motar ku dole sai ku